I see you. I see you. I see you. Na ganka. Na ganka. Na ganka. I am happy. I am happy. I am happy. Ina farin ciki. Ina farin ciki. Ina farin ciki. Where are you going? Where are you going? Where are you going? Ina zaka je. Ina zaka je. It's true. It's true. Da gaske ne. Da gaske ne. Da gaske ne. It's false. It's false. It's false. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ƙarya ne. I forgot. I forgot. I forgot. Na manta. Na manta. Na manta. Alright. Wanda dai ta shiga ajin mu su mana magana ta kan lambar mu saboda haka sai mu a wani bidiyo na gaba. Thank you very much.